Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na azkarul qur'aniyya, wanda wancan shirin da ya gabata muna cikin tattauna girman sha'anin ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara da abinda manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari wanda wato Bukhari da Muslim suka fitar da shi, cewa ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara da dare, wato tun daga magariba ko kuma daga lokacin kwanciya bacci ko daga bayan isha'i, ya karanta su kafatahu, wato sun isa masa. Wato malamai suka ce menene ne ma'anar kafatahun nan? Wato kafatahu din tana ɗaukan ma'anar isuwa, sun isan masa gaba ɗaya jumlatan. Aka ce kafatahu min qiyamil layli, sun ishe shi in har bai samu sallar dare ba a wannan dare, sun tsaya makwafin sallar dare saboda girman sha'aninsu, kuma ba su ɗaukaka fiye da minti ɗaya wannan ayon guda biyu. Wakila kuma aka ce kafatahu min tilawatil qur'an bi dhalika al-layl li'annaha kafiyatun shafiya, wato sun isa masa a cikin abin da bai yi ba na karatun alqur'ani a wannan dare, don wannan ayoyin guda biyu wato ma'isa ne kuma masu warkaswa ne daga duk wata damuwa na abin da ya shafi magana kusanci ko kuma neman yadda Allah ta fuskar zikiri ko kowane irin aiki na ibada da mutum bai samu yi ba, inda ya yi su to sun isa masa. Wakila waɗansu malamai suka ce kafatahu min kulli su'in wa kullu ma yuz'ijuhu wa kullu shart, to sun isa masa daga kowane irin, wato min kulli su'in daga kowane irin mummunan abu, wa min kulli ma yuz'ijuhu daga duk wani abu da zai wato firgita shi ko ya bata masa tsarin rayuwa, wa min kulli sharrin kuma sun isa masa daga kowane irin sharri. Wannan wato ayoyi guda biyu sun tsaya makwafin wannan, wato irin abubuwan da ke faruwa na asha na yawon shaidanu suna saka firgita a cikin baccin mutum, irin abubuwan da ke faruwa na muguntan mugayen mutane masu sihiri, sihirori suna yawo da dare suna fada ma wanda yake rafkane ya kwanta yana bacci, kila ba alwala, kila yana bacci bai yi azkar ba, kila yana bacci jiki a buɗe, da sauran duk abubuwan da suka taso wanda ka iya zama sharri ne gare shi, to wannan ayatul kursi ta tsaya masa a mamadin wato abin da bai yi ba. An amana rasulu ta tsaya masa a mamadin abin da bai yi ba na ayatul kursi, ta tsaya masa a mamadin abin da bai yi ba na qula'uzai, ta tsaya masa a mamadin abin da bai yi ba na isti'aza bi kalimatillahi at-tamma, wanda ya kamata a ce kamin ya kwanta yayi, ya tsaya masa a cikin sayyidul istighfar da ya kamata a ce ya karanta karshen abin da zai a cikin abin halin kwanciya bacci, ya tsaya masa a cikin abin da wato bai sami ba hatta alwala da ya kamata a ce yayi bai yi ba. To wannan amana rasulu da ɗaya ayan wato ta la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wato sun zama makwafin abin da duk ya zamo ya gaza bai yi ba da gangan ko ya gaza bai yi ba da gangan ba, sun tsaya masa. Don haka muhimmancin waɗannan ayoyi guda biyu yana da muhimmanci sosai sosai. Dan uwa mai karatu ko mai sauraron karatu ya kamata kada kai sakaki a cikin neman mafita ta Allah subhanahu wa ta'ala ga wato karanta amanar rasulu kullun dare kamin ka kwanta bacci. Kuma hakika manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi da ya bada wannan roman, to romo ne wanda zai amfani mutum duniya da lahira. Amfanin shi a duniya shine samun kariya daga dukkan sharrin masu sharri, galibi hasada, galibi ainu wato kandun baka, galibi maita, galibi sihiri suna maman mutum ne da dare. Mafi yawa wanda abin ke kamawa sai ga daga bacci ne mutum ka farka da irin wannan fitinar. Don Allah ya sa mutum ya zama ɗabi'a sa karanta waɗannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul baqara, to insha Allah ta'ala ya samu mafita daga irin wannan farmaki na fitintunu. Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.